Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Ramadana farin wata na baiwa daga Allah mai sama. Azumi watan rahama watan ibada mu tashi murunguma. Azumi muraya dare gani da rana a musulmai al'umma. Azumi ma'ana mu yi ayyukan ibada a ciki karmi zama. Azumi sayawar sallar dare da karatun Qur'an mu yi azaba. Azumi watan azumi na Ramadana a raya shi ake da yin ibada. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Akwai sharɗa da ƙa'idoji kan me azumi duka. Azumi barin dukkan abin da an kai hani kar ai haka. Azumi kamar ci ko kwasha jima'i duk an ka hana maka. Azumi sannan kar kai faɗa da kowa ako an tanka maka. Azumi ka ce masa ni ina azumi manzon me yace haka. Azumi kada kai zagi ko gulma a watan azumi watan ibada. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Watan sadaka da yawan kyauta da ake ta gaya mana. Azumi malamai na ta tunasarwa hudu ba a sinai mana. Azumi tarin falala ta Ramadana suna nuna mana. Azumi komai na faɗa a wajen tafsir malam ya gaya mana. Azumi a watan Ramadana dukan ladan ma'ana ninka mana. Azumi daga 700 ya koma saboda wata na Ramadana. Watan azumi watan ibada watan da ake nufin lada. Tuna in kai akwai wadata wani na can ya rasa. Azumi don haka ka tausaya kawai ga aka tallafi na kasa. Azumi makoci ma yana da haƙƙi ka dafa miƙa masa. Azumi ka yi sadakar gudan dabino ka ci albarka ta sa. Azumi ladan mai azumi gare ka nasa ba a taɓa masa. Azumi falala kenan da ba a samu sai dai a wata na Ramadana. Watan azumi watan ibada a watan da ake nufin lada. Kuma 'yan kasuwa ku duba a kaya ku yi rangwame. Azumi ku yi sauki gun sayar da komai in kun gane saboda me. Azumi miyar watan hannuwan mu sosai in dukar da mu kankame. Azumi lokacin shan ruwa ka ciyar da mutane ko da ne. Azumi ka fitar da kwatankwacin tsinke a mayar magingime. Azumi watan azumi yake da wannan watan da ake rubanya lada. Watan azumi watan ibada watan da ake rubanya lada. ‘Yan yara kankana da tsaffi a rinka kula da su. Azumi marasa galihu na kasassu su ma a haɗa da su. Azumi marayu ko ina kake in ka lura ana da su. Azumi waɗansu guraren akwai gidaje ma na kula da su. Azumi gidajen yari yana da kyau su ma a tuna da su.
azumi har goraye da babu aure aka ci da su ana da lada. Watan azumi watan ibada watan da ake rubanya lada. Ziyartar gun karatuttuka na tafsiri kayo azumi komai ya bace maka a tambaya ga malum ma kayo azumi kowa ya yawaita istighfari yawan tuba biyo azumi shi wanga watan na yafiya ne inda jin kai dubiyo azumi kada kai gaba da dan uwanka sasantawa kuyo azumi dukan falala ta ramadana masu gaba babu su alada. Watan azumi watan ibada watan da ake rubanya lada. Watan azumi watan ibada watan da ake rubanya lada. Watan azumi watan ibada watan da ake rubanya lada.